Mai sauraro barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya ga kanin labaran da muke dauke da su. Akalla mutane 11 ne suka mutu sannan aka kona gidaje 50 bayan barkewar rikici tsakanin wasu ƙauyaku a jihar Nasarawa da ke Najeriya. Fashewar wata nakiya da aka samu a birnin Khartoum na Sudan ya sake tada hankalin mazauna birnin. Hakanan za ku ji cewa Trump ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 don kulla yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma ta fuskanci hukubarsa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 11 da kuma kona gidaje 50 bayan barkewar rikicin da aka samu tsakanin al'ummar Akwaya da kuma Odege Kasa. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Rahman Nansa ya fitar a yau, ya bayyana cewar adadin mutanen da aka kashe ya sanya kwamishinan 'yan sandan jihar Shatima Jauro Muhammad ziyartar yankin da abin ya faru don maido da zaman lafiya. Kwamishinan ya kuma ba da umarnin gudanar da bincike don kamo waɗanda ake zargi da aikata laifin, wanda rahotanni suka nuna cewar a safiyar ranar Juma'ar da ta gabata ne aka samu wannan rikici. Hukumomin Chadi sun ce wasu da ake zargin mayaka masu ikirarin jihadi ne sun yi garkuwa da wasu 'yan kasar 7 ciki har da guda da aka kashe a makwabciyar kasar Nijar. Ofishin jakadancin Chadi da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook a jiya Juma'a. Yankin tafkin Chadi dai ya kasance matattaran mayakan Boko Haram da ISWAP waɗanda suka kasance suna kai hare-hare ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Chadi. Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya shaidawa 'yan ƙasar cewar su mance da al'amarin da ya shafi mulkin dimokuraɗiyya domin ba shine tsarin da ya dace da su ba. Ibrahim Traore ya bayyana hakan ne a wata zantawa da aka yi da shi da kafar talabijin ɗin ƙasar, inda ya ce a yanzu ba maganar gudanar da zaɓe ake a ƙasar ba. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. An ji karar wata fashewa a Khartoum babban birnin Sudan, wacce hukumomin ƙasar suka ɗora alhakin hakan kan wata nakiya. Tun bayan kwace birnin Khartoum ɗin da sojoji suka yi a shekarar bara, an samu kwanciyar hankali a birnin game da rikicin da ke tsakanin sojojin gwamnati da kuma dakarun RSF da aka faro tun a Afrilun shekarar 2023. Wakilin kamfanin dillancin labaran Faransa AFP a Omdurman ya ce ya ji ƙarar fashewar da ta fito daga tsakiyar birnin Khartoum. Dakarun kungiyar tarayya Afirka da ke tallafawa sojojin tabbatar da zaman lafiya na Somaliya tare da haɗin gwiwa sojojin Somaliyan sun yi nasarar kamo wani babban kwamandan kungiyar Al-Shabaab yayin wani samame na haɗin gwiwa da suka gudanar a yankin kudancin ƙasar. Hukumar AU ta bayyana cewar wanda ake zargin mai suna Salid Usman, wanda aka fi sani da Sam, an cafke shi ne a ranar Alhamis a yankin arewa maso yammacin wajen garin Mubarak. Kadda a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 don kulla yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma ta fuskanci hukubarsa, daidai lokacin da sojojin Amurka da kuma na Iran ke kokarin nemo matukin jirgin saman Amurkan da aka harbo. Barazanar ta Trump dai ta zo ne bayan wani hari da aka kai kusa da tashar makamin nukiliyar Iran, wacce ta sanya aka kwashe mutane daga yankin. Sannan ita kuma Tehran ta sanar da sabbin hare-hare a yankin, wanda dakarun kare juyin juya hali suka ce sun kai hari ne kan wani jirgin ruwa na 'yan kasuwa a Bahrain da ake zargin yana da alaka da Isra'ila. Sama da wata guda kenan da haɗaka Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hari kan Iran, lamarin da ya haifar da ramuwar gayya da ta yadu a yankin gabas ta tsakiya, sannan kuma ya girgiza tattalin arzikin duniya, musamman yadda Iran ɗin ta toshe mashigar Hormuz, wacce take da mahimmanci wajen hada-hadar makamashi a duniya.
Ruwan sama kamar da bakin kwarya da guguwa ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 121 cikin makonni biyu a kasashen Afghanistan da Pakistan, kamar yadda jami'an bada agaji na kasashen biyu suka bayyana. A cewar kakakin hukumar kula da bala'o'i ta Afghanistan, Muhammad Yusuf Hamdan, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar daga ranar 26 ga watan da ya gabata kawo yanzu mutane 77 suka rasa rayukansu, sannan wasu 137 suka samu raunuka a faɗin ƙasar sanadiyar ambaliyar ruwa da aka samu.